bakar tafiya tafiya mabuɗin ilimi ake faɗa. Ranar na tashi zane fataskum na je garin Yobe. Kowa kijin bari Allah za ya sha wuya. Tafiyar mutum fataskum na sha bakar wuya malam. 2012 madam baya shekaru cikinta ne fa ne tafiya Allah ragaru. Da ni da ke bina wa bakan beri kan baro. A tafiyar mu kun ji fataskum nake fada. Mun tashi ne fa za mu gidan Garba Mahadi domin mu je mu bai ziyara a madadi. Kafin mu je mu har ma aka manna gargadi wai kar mu je mu dan man Garba tana cida. To mai rabon ya sha duka kun ga baya ji. To maimakon a ce mu jira mun kake mu je kawai fake biya ce dan Musa zo mu je. Har ma muna ta sauri tamkar kafar gada. Mun kaje tashar doko jikin muna jiga sabar zufa domin ku da sawo muka tuka. Sannan ko mun yi sa'a motar mu ta cika muka dau hanyar fataskum hakan muke bida. Kafin mu je bajoga insha ya shiga anan muka yi sallah kuma mun ka daddaga. Direba na gudu har motar ya bubbuga da rabon a sha bugu to fa jikin mu zai fada. Dare ya fara yi sosai kun ga yanayi na damuna ashe Allah ruwa fa za a yi. Muna gudu fa malam tamkar muna tsaye karfe 9 saura ne muka doshi na fada. Mun ka zarce galda fika muke nufa ciki ya fara neman me za ya sarrafa. Na ce mu kara sauri domin mu rankwafa mu dangana fataskum dan foot muke bida. Da mun ka zarce fika fataskum tana gaba ashe wuya fa za mu taras har mu rarraba. Mu zo mu da fataskum har ma muna yaban direba kayi sauri Allah muke fada. Akwai cikin point fa nan wajen shiga police game da mopol ne nan gurin shiga. Sai sun kace da mu tsaya Allah ba shiga garin fa yanzu ya canja ba kamar yada. Sun kace da mu kwana a nan gurin domin ko yau da yamma ne an ka kai hari. An kona ofishin 'yan sandan cikin gari sannan an sa kofi yau tun karfe 6. Mu koma ne cikin motar babu ko mace dukan mu ko matasa ne haka zana ce. Sai mun kace mu roke su bar mu wuce har ma da 'yan kuɗi muka ce za mu harhada. Na zo na samu ogan su anan na ce da shi na ce fa ni fa na zo ne in gama da shi amma a tsorace fa nake na idon kashi. Na bashi 'yan kuɗin na ce in yana gida to sai ya ce da ni ba komai in dan tsaya. Ya je ya samu yaransa yana ta dariya kamar da wasa sai na ga ya je yana waya yana ta yin kwatance magana yake fada. Ya dawo ya ce mani dan Allah mu jira shi ma fa yanzu to ogan shi ya kira amma yana zuwa minti 2 zai dira. Idan ya zo ya bar moto sai mu ciccida dan jim kadan na hango haske yana zuwa. Haske na motoci ne ke ta karuwa motoci ne har guda 6 suke zuwa. Ashe farundunar sojoji take cida da sun ka zo su yace su ne ya ba su mu. Daga nan hakan na ce yau wallahi an gamu. Sai sun ka kewaye mu a ƙar sun ka zub da mu muka tuɓe rigunan mu kamar yanda nan fada. Duk suka suke mu suka fara bincike cikin idanuna ko hawaye ne cike. Da sun ka caje motar tsaf babu korake sai sun ka fara harbi wuta yake cida amma sama suke harbi baya tadda mu. Anan na fara koka wallahi mun banu sai sun ka ce mu zo mu da ɗaya su je da mu. A can gurin idan muka je dole ma fada sai sun ka ce cikin motar duka mu shiga ganan Hilux biyu baya gaba ga yagwa har ma da tankunan yaƙi sun kashe shiga. Muka doshi can fataskum tilas na jaddada ni ba ni boye komai tilas na warware. Garin shiru ashe kowa na a ankare kowa yana gida sai dai na ga ɗan kare shi dai yake akan titi yanda nan fada. Ina ta jin karar harbi kamar ruwa amma a nesa ne kamar wasu ke zuwa. Wani soja sai ya ce wai to gunmu 'yan uwa suke wai sun zo kwatar mu ne yake fada. Babban sojojin ya ce da su dakata ya ce ma duk direbobin su kashe wuta. Sai sun ka kashe duk fitilun su suka fita suna jira su gansu su waye suke cida. Na fara yin salati can zuci nai da she ina faɗin yau kan mu za a karkashe. Daga din su sai na hango to soja ne ashe to 'yan uwa
su ne Allah sun ka farfada. Ogansu sai ya ce duka mu tashi mai gaba, aka kara kunna motoci muka cira gaba. Mu dai muna ta kuka hawa yake zuba, ba mu san ina muka dosa ba muke fada. Domin na ga muna ta kokarin barin gari, kuma karfe 12 ta kusa a zahiri. Kun san abun da tsoro a cikin tsakar dare, a ce an kama ku da zargi suke fada. Da mun ka je wajen wani haske aka tsaya, aka ce mu farfito to dukkanin mu bai daya. Suka nuna mana rami suka ce mu an taya, muka diddira ciki yanda kamar nake fada. Ramin yana da girma ka muka shiga, idan ana ruwa ko ta ina yana daga. Ciki akwai mutane mun gan su ga daga, su ma fa an tsare su a ciki na jaddada. Waɗansu na ta kuka a cikin su na gani, waɗansu ko suna ta salati fa har da ni. Anan ɗayan su sai fa yace zai sanar da ni, duk gobe za a harbe mu hakan yake fada. Na fara kwada ihu Allah nake kira, ina ta yin salatin Mahamudu Bajira. Kafin a ce gobe a zo duka a tattara, aje a harbe mu uwa za ta rassada. To masu saurare na za na dakata, a tabbiyun ta za ku ji ta ya muka fita. Ni za na so a ce duk kunne ku karkata, ku saurare dan Musa gobe zai fada.